insha Allahu shi ma mun kuma kawo wata hanya mai sauƙi kuma mai kyau kuma mai sahihanci mai inganci. Shi wannan sirri da kuka gan shi sirri ne na mallakar rauhani na suratul ikhlas, ma'ana qul huwallahu. Sirri ne wanda yana bibiyar suratul ikhlas, ma'ana da an faɗi wannan wadda suke da ilmul asrar sun san ina nufin masu buƙatar aiki da rauhani. To ga sirrin za ka yi magana da shi kai tsaye. Sirri ne na Baba Abdullahi kenan. To duk wanda aka yi magana ya sani sirri ne na wannan hadimi ko wannan rauhani ko wannan aljini. Bawan Allah ne, mutum ne mai yawan ibada, kuma duk malaman da suke aiki da shi za ka ga ba su da kunyar dukkanin abokan hulɗarsu. Ko mutum 1000 ya zo neman aiki gurinsu ya ba su aiki, za ka ga Allah ya biya bukata. Sirri ne wanda za ka ga masu irin wannan hadiman za ka gan su akwai yawan ibadu. Sannan sirri ne wanda insha Allahu matuƙar ka fara amfani da shi, to in Allah da za a samu biyan bukata da fita kunya na matsalolin jama'a. Sannan sirri ne wanda kuɗi ba zai taɓa yankewa a hannunka ba, kuma hadimi ne wanda yana faɗin magunguna, yana faɗin sirrika, yana kawo wani abu wadda za a dinga hidindimu na yau da kullum, yana ba da abubuwan da za a dinga tafiye-tafiye musamman akan harkar ɗariƙa ko harkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin abin da ya shafi gina masallatai, gina rijiyoyi, irin ba da jarika, taimakon mutane masu rauni. Sannan kowane irin cuta ko kowane irin abu ake nema na bukata, kowane irin aiki da ya gagara, insha Allah za a samu. Sannan sirri ne wanda yake ba da bayanai kala-kala iri-iri. Shi wannan hadimi Malam Abdullah, wanda mutane da dama sun san shi. Sannan a tattare da shi yana tafiya da shi ma ɗan galadima, yana tafiya da ɗan tsurtsumbe, yana tafiya da gimbiya, yana tafiya da sarauniya. Sirri ne wanda wasu lokuta da dama in ka nema za ka ga hairushi ne yake zuwa. Sirri ne dai wadda gaskiya mun yi bayani cewar mu'amala da hadimi tana da matuƙar amfani, ko ga ɗan kasuwa ko ga malami ko da ma'aikacin gwamnati ko mawaƙi ko wanda yake harkar ƙwallo. Akwai abubuwa da dama wanda kai da an yi misali ga 'yan bal za ka ga kai ka san ba wai tsallar ƙwarewa ce ta sa aka yi abin ba, akwai magani. To insha Allah su ma kwanar mai da kuke kirayen Allah da za mu duba wannan fannin. Haka kuma sirri ne wadda na ilham akan abin da ya shafi hadimin, musamman ga ma'abota karatu, kowane irin nau'i na karatu. Za ka ga Allah ya lamunce maka karatun, kana fahimta, kana ganewa. Wato shi dai wannan sirri ne na hadimi. Ga wanda yake so ya aiwatar da wannan sirri, insha Allah za ka samu hawainiya mai rai. Amma ranar Lahadi idan ka tafi daji za ka je ka samu wannan hawainiyar. Za ka samu bishiya ta tsamiya, za ka ɗaura hawainiyar da igiya. Idan ka ɗaura hawainiyar nan da igiya tana yawo, to in ka ɗaure ta inda igiyar ta za ta kai, za ka zagaya bayan tsamiyar, za ka tafi da zobe kamar guda 40 ko 50 ko 30. To a cikin zoben nan insha Allah za ka dinga rubuta, za ka zaɓi sunaye a cikin asma'ullahi husna da sunaye dai haka irin su Basiru, Ahmad, Jibrin, Jamil da dukkanin sauran nau'ika dai na jama'a wanda ka san za ka iya taimaka, inda sunayen wasu mutane 'yan uwanka wanda kake so ka taimaka, to kana iya wannan. Sai ka baza zoben gashi nan kamar yadda kuka gani dai gashi nan mun yi. To amma shi kafin wannan aikin za ka sai rago ka yanka, za ka samu turare na Nuru Muhammad, za a samu turare Nuru Muhammad. da Allah kar a zo ana wannan, domin shi turare ne na manyan salihan bayi na rauhanai. in aka samu wannan turaren na Nuru Muhammad, za a ɗan ɗiga ɗan goma kaɗan a cikin shi. Idan aka ɗiga waɗannan, to shikenan mutum zai tafi. za ka yi ɗan yayyafa a wannan ƙasar da ka zagaye gefen tsamiyar, to za ka ɗaura hawainiyar. Idan ka ɗaura hawainiyar a wannan tushen bishiyar, to insha Allahu za ka buɗe wannan turaren. Idan ka buɗe wannan turaren, to daga nan insha Allahu bayan ka buɗe turaren, ga yadda za ka yi aikin. Insha Allahu yadda ake yin aikin, za ka yi mafitahul amal. Bayan ka yi mafitahul amal, bayan haka za ka sanya wannan hatimi. Shi kuma hatimi ne na qul huwallahu.
zaka zana a gabanka. Idan ka zana a gabanka, in ma baka zuba waɗancan zobukan a cikin wannan gurin ba, sai ka zuba zoben a cikin wannan hatimin. To idan ka zuba zobukan a cikin hatimin, to insha Allah za ka sanya wannan hatimi a gaba, kana karanta qul huwallahu ƙafa 1200, ƙafa 1002 za ka karanta. Qul huwallahu 1002. To insha Allah kana cikin wannan karatun, da ka gama wannan karatun, to insha Allah shi wannan hadimi zai zo maka, ko a ranar da ka fara ko kuma rana ta biyu, to insha Allah zai zo maka kana tsakiyar ko kana tsakiyar aikin, insha Allah zai zo maka. To idan ya zo maka, za ku yi maganganu da shi, zai iya bi duka waɗannan zobukan da suke gabanka. Qul huwallahu 1002, amma a tushen tsamiya ake yi. Idan ko aka samu wannan, za a iya tafiya aikin ko 12 rana, ko karfe 2 na rana, ko karfe 1 na dare. Za a tafi aikin karfe 2 na rana, ko karfe 2 ko karfe 1 na rana. To idan aka samu akasi, kai aikin shi wannan hadimin bai zo ba, to yadda ake yi, za ka koma karfe 12 na dare ko karfe 1 na dare. To insha Allah kana zuwa za ka samu hawainiyar gata nan a ɗaure a gurin, za ka samu babu hawainiyar, sai zobukan da hadimin da fararen kaya a gaban shi. Idan ka same shi da wannan fararen kayan a gaban shi, to insha Allah zai baka zoben, zai maka izini, kuma zai faɗa maka abin da za ka dinga karantawa yana bayyana. Daga nan kuma sauran zobukan zai faɗa maka waɗanda za ka ba, da kuma abin da duk za su dinga karantawa suna ganin wannan hadimin. Sannan shi zobensa gaskiya yana maganin bindiga, zobensa yana maganin ɓata, zoben shi yana maganin tsari, zoben shi yana jawo hankalin jama'a, abokan kasuwa. Wannan sirri gaskiya sirri ne mai kyau, sirri ne na kiran rauhani, kuma cikin sauki insha Allah, kuma ba tsoratarwa, ba fargaba, ba firgici. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara. Wannan ita ma hanya ce ta rauhani, kuma insha Allah za mu zo muku da hanyoyin rauhani iri-iri, kala-kala insha Allah, da kuma zobuka da masu zobukan insha Allah. Amma hadimin ba fa baki bane kamar yadda kuka ga wannan hoto a zobe. Shi da abin da aka sa na hoto, ana sa kamar misali, ko abin da zaka iya cewa wanda yake da hoto kaza, shi sa akan sa misali, maimakon ai audio ba wani hoto ko wani abu. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara. Amma gaskiya yan uwa almajirai, mu jajirce mu samu hadimai, domin iyayenmu da kakanninmu da malamanmu duk sun yi mu'amaloli da su, kuma alhamdulillah sun samu rufin asiri, sun tafi lafiya.